DDSS na wuce student happy suke yi na candidate 2023 bye sun ce sai wata ran 2023 bye sun ce sai wata ran 2023 bye sun ce sai wata ran. DDSS na wuce student happy suke yi na candidate 2023 bye sun ce sai wata ran. DDSS na wuce student happy suke yi na candidate 2023 bye sun ce sai wata ran. DDSS na wuce student happy suke yi na candidate 2023 bye sun ce sai wata ran. Da fari na sa Ubangiji wanda ya dare ya yi safiya, shi ne yake ba da kariya gun komai da komai a duniya. Shi ya nufa har na rera waka cikinta na sanya kafiya. Sarkin sarakai Allahu Rabba gare ka ni na yi godiya. DDSS na wuce student happy suke yi na candidate 2023 bye sun ce sai wata ran. Tsira da dogon shi dan Amina Rasulu hasken farin wata, shi ya fi kowa a duniya mafiyin shi zai samu mafita. Yana da kyawun hali da kirki manzon mu shine na ambata, in ka bi Allah ka bi shi lallai ka zarce ai maka dariya. DDSS na wuce student happy suke yi na candidate 2023 bye sun ce sai wata ran. DDSS candidate student maza da mata ko furfuto, ku nuna murna ranar ku ce babu wanda zai muku furmato. Yau gashi kun bar makaranta idan result ɗin ku ya fito, Allahu ya ba ku nasara yayi kyau a faɗi na duniya. DDSS na wuce student happy suke yi na candidate 2023 bye sun ce sai wata ran. Gamo da daɗi rabo da zafi amma ku bar nuna damuwa, zan so ku daure ku haɗa kanku domin ku kun zama yan uwa. Sannan in kun samu lokaci zai fi kyau ku ɗan dinga haɗuwa, shi ya fi daɗi a gunku amma in kun yi haƙuri da juriya. DDSS na